yi shiru Maryam baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam baba ɗauki hali halin madalla. Gajejjerun labarai. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Kuna tare da Gimbiya Ɗawisu. Taken labarin namu na yau shine Alheri gadon bacci daga Jamila Abdullahi Rijiyar Lemo. Labarin ya fara kamar haka. Masha Allah, yarinyar nan Allah ya yi mata kyau. Umar, a ina ka samu hotonta? Haba Sadiq, ka taɓa ganin hoton macen da bani da alaƙa da ita a wayata? Yi haƙuri abokina, mantawa na yi. Wace ce wannan ɗin? Aisha ce, ‘yar ƙanwar babanmu ce. Ita ce na taɓa baka labari tana tsoron kyanwa? Ƙwarai kuwa na tuna. Dama haka take da kyau? Allah ya azurta mu da mace kamar ta mai addini. Amin Sadiq. Amma me zai hana ka gwada sa'arka? Na ga ta burge ka. Kuma Aisha mutumiyar kirki ce a iya sanin da na yi mata. Bugu da ƙari kuma, ƙanwata ce, na san komai game da iyayenta. Baka da wata matsala. Ta wannan fannin akwai dattako a wajen babanta. Umar mabazzancen nan kaji. Ni fa yanzu hankalina ba a kwance yake ba. Tun jiya da aka ɗauke min wayata a shago ba na jin daɗi kwata-kwata wallahi. Saboda akwai wani abu mai mahimmanci da zan yi da ita a cikin satin nan. Sadiq kenan. Akwai abin da wayarka za ta yi wadda ta ba za ta yi shi ba? Kaga karɓi ka yi abin duk da za ka yi da ita. Idan an kira ni sai ka bani. Ka ji abokina? Bari na je na shirya. Ka san yau muna da aikin kalandar sauka Alkur'ani da aka kawo mana kwangila ko? Ka je kai ma ka shirya mu fita da wuri. Tsawon wunin ranar, Umar yana kula da yanayin abokin nasa na rashin walwala da sakewa. Haka ne ya tabbatar masa da zargin da yake yi a kan Sadiq. Na sauyawa daga mutumin kirki zuwa akasin hakan. Shi ko Umar sai ya ƙudiri niyyar da taimakon Allah sai ya sauya masa tunani. Haka suka tashi daga aiki kowa yana saƙe-saƙe a zuciyarsa. Inda Umar yake tunanin ta ya zai fara taimakon abokin nasa wajen nuna masa abin da yake aikatawa laifi ne babba. Inda a ƙarshe ya yanke shawarar mayar masa da wayarsa ba tare da ya san shi ya ɗaukar masa ba. Shi kuma ta ɓangaren Sadiq yana tunanin ta yaya zai samu lambar mutumin da yake yi wa aiki. Gashi bai rubuta lambarsa a takarda ba, ballantana ya kwafa. Gashi shi ma wanda ya haɗa shi da shi ba shi da lambarsa, tana cikin wayar. A haka suka rabu kowa yana muzurai. Kwana biyu a tsakani sai Umar ya fahimci abokin nasa ya dawo cikin nishaɗi. Ba kamar kwana biyu da suka wuce ba. Umar ya kamo wa'azi a wayarsa, ya jona da sifikar shagon, ta yadda kowa zai saurari abin da malami yake magana a kai. Umar yana aikinsa amma hankalinsa yana kan Sadiq. Sai ya fahimci abokin nasa ransa ya ɓaci. Saboda a ƙarshe ma fita ya daga cikin shagon. Saboda wa'azin da Umar ya saka, malamin yana bayani akan manyan zunubai da mutane suke aikatawa da sunan jihadi. Sadiq sai ya ji kamar malamin da shi yake. A ɓangaren Umar kuwa daɗi ya ji da ganin hakan, saboda alamun samun nasara kenan, tunda har ya fara tsarguwa da kansa. Ranar wata talata da rana, Umar ya fahimci abokin nasa yana ta ƙumbiya-ƙumbiya da wayar hannunsa. Da ya ga ya taho kusa da shi, sai ya fita daga WhatsApp ɗin baki ɗaya. Umar jinin jikinsa ya bashi, akwai abin da yake ɓoyewa. Sai ya faki idonsa ya ɗauke wayar bayan ya sa caji ya tafi sallah. Umar ya buɗe WhatsApp ɗin. Yana dubawa, ya ga wata lamba da babu suna. Ya shiga a nan ya ga abin da ya ɗaga masa hankali, ya kuma firgita shi, saboda ganin abin da ake tattaunawa a kai. Mutumin ya umarci Sadiq da ya bincika masa wasu gurare da jama'a suke ba wurin muhimmanci, kamar kasuwanni da makarantu da asibitoci da tashar mota. A ƙarshe ya ga maƙudan kuɗaɗen da za su bashi idan ya gama yi musu aikin. Yana gama karantawa sai ya ajiye wayar ba tare da ya gane ba. Nan da nan ya fita, bai tsaya ko ina ba sai wajen mahaifinsa Alhaji Ahmad. Ya shaida masa zargin da yake yi wa abokin nasa da kuma abin da ya gani a wayar tasa. Hankalin baban Umar ya yi matuƙar tashi da jin abin da ɗan nasa ya faɗa masa. Ya kuma umarci ɗan nasa da kada ya kuskura ya faɗa wa wani halin da Sadiq yake ciki na yi wa 'yan ta'adda leƙen asiri a cikin al'umma. Kuma ya ba shi shawara da ya ƙara dagewa wajen jawo shi a jiki.
ya kuma yawaita sanya wa'azin da nasihohin manya-manyan malaman ƙasar nan waɗanda ba sa saka wa mutane shuhuba a cikin addinin musulunci. Sannan ka dage da addu'ar taimakon Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Insha Allah, ni ma zan taya ka da addu'a. Umar, Allah ya maka albarka. Tashi ka koma wajen aikinka. Haka ya tashi jiki babu ƙwari ya koma shago. Umar yana zaune a gida, kasancewar ba sa zuwa shago ranar Juma'a. Sai ya ji sallamar Baba Safiya, mahaifiyar Aisha, ya amsa sallamar tare da yi mata sannu da zuwa. Bayan sun shiga ɗaki, ya bi su ciki, suka gaisa da ita da Aishar har yake shaida mata cewa amininsa Sadiq ya ce yana son ta. Ta yi dariya ta sunkuyar da kanta ƙasa. Haka dai suka ɗan taɓa hira ya fita zuwa masallacin Juma'a. Yana fita ya ci karo da Sadiq, a nan yake faɗa masa cewa mutumiyar ta zo har ya faɗa mata yana son ta. Shi ma dariya ya yi, ya ɗan daki kafaɗar abokin nasa ya ce Umar kenan. Kana son ka bani ƙanwan nan taka, sai dai tafi ƙarfina. Umar ya yi ajiyar zuciya ya ce, abokina, kai da kake sana'a kuma kana samu, ta ya za ta fi ƙarfinka? Kai dai ka yi addu'a kawai. Yanzu idan mun yi sallah, zan taya ka addu'ar zaɓin Allah. Ka ji Abubakar Sadiq? Muna dawowa zan haɗa ka da ita ma, gara ma ka shirya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya tsakanin Umar da Sadiq, ga kuma Aisha a gefe. Suna ɗan leƙawa jefi-jefi. Idan ka gansu za ka yi tunanin sun daɗe suna soyayya, saboda har gidan su Aisha ma sun san da alaƙa tsakanin Sadiq da Aisha. Wai kai Umar, malami ka koma ba mu sani ba? Idan wa'azi kake son koya, ka koma makarantar Islamiyya mana. Ka ƙyale mu da kunna wa'azin nan. Kai baka da abin sauraro sai wa'azi? Kusan kullum sai ka saka mana wa'azi. Shi yasa nake sa earpiece na ji waƙoƙi ni kaɗai. Wallahi ka takura mana. Umar ya ce, ka yi haƙuri abokina, ka rinƙa saurara. Na san za ka ƙaru da wani abu a cikin wa'azin nan. Ba ina saka ba ne saboda ba ku je makaranta ba. Ina saka ne don tunatar da ku abin da kuka manta da kuma abin da ya shige muku duhu. Amma ina neman afuwarka a kan takura maka da nake yi. Ka ji abokina? Sai jikin Sadiq ya yi sanyi da jin kalaman da Umar ya yi. Sai kuma ya ji bai ji daɗin maganganun da ya faɗa wa Umar ɗin ba. Da ƙyar ya yi ƙarfin hali ya ce, babu komai abokina, ba fushi nake yi da kai ba. Kawai dai na ga wa'azin ne ya yi yawa wallahi. Na kula ko status za ka yi a wayarka, wa'azi kake sakawa. Kuma ba za ka nemo wanda ake magana akan aljanna ba, sai azabar wuta. Shi yasa na ce maka na gaji da jin wa'azin, amma kai ma ka yi haƙuri. Mu bar magana kawai. Umar ya ce, shi kenan, ta wuce abokina. Safiyar wata litinin Umar yana ɗakinsa a kwance, yana cacin da wayarsa. Sai ya ga Sadiq ya shigo masa ɗaki a firgice, fuskarsa da alamun kuka da tsananin tashin hankali a cikinta. Zauna a kusa da Umar yana kuka, yana mai cewa, Umar, ka taimaka ka faɗa mana abin da zan yi ko Allah zai yafe mini. Wallahi Umar ji nake kamar mutuwa ta ce ta zo, saboda abin da na gani a mafarki. Wallahi la'azim, Umar, azaba da na gani ana yi mini a mafarki, idan na mutu babu abin da zai hana a yi mini ita, saboda ina ɗaya daga cikin masu aikata wannan laifin. Don Allah Umar ka faɗa mini ko Allah zai yafe mini zunubaina kuwa? Sadiq ya ƙara fashewa da kuka. Umar ya kamo hannun abokin nasa yana mai cewa, ka daina kuka abokina. Allah gafurur rahim ne. Na ji daɗin ganinka a wannan yanayi, saboda alamu sun nuna cewa ka yi nadamar abin da kake aikatawa a baya, wanda hakan yana tabbatar mana da Allah ya karɓi addu'armu. Gashi yau kai ne kake tambayar shin Allah zai yafe maka kuwa? Wannan kaɗai ya isa ya saka ni farin ciki. Sadiq, tun ranar da na ji kana waya da abokinka Maude, kana ce masa wai idan har za a baka kuɗi za ka iya yi. Tun daga lokacin nake bibiyar al'amuranka. Sadiq ya zaro ido waje, yana mai ja baya. Umar, dama ka san abin da nake aikatawa a ɓoye? Umar ya ce, Sadiq kenan. Na sani mana, abin da ya ɗaure mana kai a lokacin shine, menene kake cewa za ka iya idan har za a baka kuɗi? Da wannan tambayan nake kwana nake tashi. A dalilin ban san abin da kake son aikatawa ba, yasa na ɗauki maka wayarka, da niyyar ba zan da maka da ita ba, sai dai ka sake sabuwa. To da na yi karatun ta nutsu sai na ga za ka iya haddace lambarsa ka ƙara kiran shi, sai kawai na dawo maka da wayarka. Amma sai na saka maka ido sosai. Kwatsam sai Allah ya nuna mini chatin ɗinka da wata lamba da baka yi saving ba, inda naga irin aikin da kake cewa idan da kuɗi za ka iya yi. Umar, a wannan ranar na sanar da babanmu komai, kuma shi ne ya bani shawarar yadda zan yi na shawo kanka.
ta hanyar sauya maka tunani mai kyau. Sannan ya umarce ni da kada na faɗa wa kowa halin da kake ciki. Kuma ya ce na je na samu wa'azin malamai na ƙwarai na yawaita saka maka ko Allah zai sa ka ji ka tuba. Alhamdulillah mun gode wa Allah da ya sa ka tuba tun kafin kai zarfi a ƙungiyar. Shawarar da zan baka ita ce ka tabbatar ka daina aikata laifin da kake yi daga yanzu. Sannan ka yi alƙawarin ba za ka ƙara aikatawa ba har ƙarshen rayuwarka. Kuma ka yawaita istighfari da salloli da azumin nafila da kuma taimakawa marayu. Ka yawaita bayar da sadaka ga marasa ƙarfi. Insha Allahu muna sa ran Allah zai yafe maka. Ka ji Sadiq? Sadiq ya goge fuskarsa, ya rungume abokin nasa, yana mai gode masa da rufa masa asirin da ya yi, da kuma addu'o'in da ya dinga yi masa na shirya. Umar ya ce, babu komai, ai yi wa kai ne, saboda shi alkhairi gadon bacci ne abokina. Da haka suka tashi kowa ya je ya shirya don tafiya shago aiki. Washe garin ranar, Umar yana zaune a shago yana yanka wata kalanda da aka kawo musu aiki, sai ga Sadiq ya shigo da wata sabuwar ƙaramar waya a hannunsa. Ya miƙa wa Umar, ya ce, abokina, ka ga wayar da na siyo. Umar ya karɓa ya ce, masha Allah, ta yi kyau, ka ce ka zama mai gida biyu kenan. Sadiq ya yi ajiyar zuciya ya ce, a'a, babbar na sayar na siyo wannan, kaga har sabon layi na siyo ma. Umar ya ce, me yasa kai hakan? Sadiq ya yi shiru yana nazarin ta yadda zai fara yi wa abokin nasa bayani. Umar ya ce, kai nake sauraro. Sadiq ya yi ajiyar zuciya ya ce, ka bari mu je gida, sai mu tattauna maganar a can. Umar ya fahimci abin da yake nufi saboda akwai mutanen da suke shigowa photocopy da sauran abubuwa. Ya ce, Allah ya kai mu gidan lafiya, amma ka sani cewa yau da wuri za mu tashi. Kasancewar jiya mun yi wa Aisha alƙawarin za mu je kuma ba mu je ba. Kaga ya zama dole yau mu leƙa wajenta don kada ta yi fushi. Na santa da saurin fushi wallahi. Sadiq ya yi murmushi ya ce, gaskiya ne, akwai saurin fushi kam, amma saboda wannan yanayin da nake ciki ya sa jiyan ban je ba. Yau ɗin ma ƙarfin hali kawai nake yi, amma ba na jin daɗin yanayin wallahi abokina. Da wannan suka ƙarasa ayyukansu suka rufe shagon. Ba su tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan su Aisha. Suna zuwa sai ga babanta ya dawo. Nan suka tsuguna har ƙasa suka gaishe shi. Har yake faɗa musu dama yana son ganin Sadiq, inda ya shaida masa yana son ganin iyayensa akan maganar Aisha. Umar ya car ya magana akan za su zo insha Allah. Ya yi musu sallama ya wuce gida. Kar ka so ka ga murna a wajen Umar, sai ka yi zaton shi ne saurayin ma. Bayan sun dawo gida ne Umar yake tambayar Sadiq akan maganar da ya ce sai sun dawo gida. Sadiq ya nutsu yana mai cewa, na karya layin wayata da sayar da babbar wayata ne saboda gujewa mutanen da nake yi wa aiki. Duk da ban san ko da mutum ɗaya daga cikinsu ba, sai wanda ya haɗa ni da su, wato Maude, da wanda muka yi makarantar allo tare. Bayan na gama makarantar firamare, a ganina idan har zan ci gaba da amfani da wayata, to za su ci gaba da bibiyata, ko ta kafar sadarwa ta yanar gizo ko kuma ta layin wayar tawa. Kenan an kashe maciji ba a sare kansa ba. Kaga yanzu za su yi ta kira a kashe, za su duba Facebook da sauran shafukan da nake leƙawa, su ga bana hawa. Hakan zai sa musu shakkun ko ina raye ko na mutu. Wannan dalilin ne ya sa na sayar da wayar, kamar yadda ka tambaye ni ɗazu. Umar ya yi ajiyar zuciya yana mai ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara tabbatar masa da shiriwar abokin nasa. Ya kuma kalli Sadiq ya ce, gaskiya ka yi abin da ya kamata ka yi. Fatanmu Allah ya gane da ragowar su ma su gane abin da suke aikatawa ba daidai ba ne. Sadiq ya ce, amin, Allah ya yafe mana zunubanmu. Umar shi ma ya amsa da amin. Suna gama wannan zancen sai Umar ya daki kafaɗar abokin nasa yana cewa, angon Aisha, sai ka je ka faɗa a gida ana son ganin su a gidan surukansu. Sadiq ya ɗan yi murmushi ya ce, wallahi Umar ba zan iya faɗa musu ba. Ka san yayan baba baya wasa, yanzu sai ya kama yi mini faɗa. Amma na san me zan yi, matarsa zan faɗawa. In ya so ita sai ta faɗa masa da kanta. Kuma ka ga dama mun kusan ɗaukar adashinmu. Sai su tafi da kuɗin na gani ina so. Ko? Ya kake ganin shawarar tawa? Haka ne, Allah ya taimaka. Insha Allah ni ma zan yi magana da Amina.
na ji ko ni ma zan iya aikawa da nawa iyayen gidansu sai mu angwance tare ko. Sadiq ne zumbur ya miƙe yana dariya haɗe da cewa bari ma na kira ta da kaina na yi mata albishir tun kafin ku yi maganar. Umar dariya kawai yake yi saboda ya ji daɗin yadda abotarsu take tafiya kamar Hassan da Hussein. Duk abin da ya samu ɗaya sai ya ji kamar shi abin ya sama. Da wannan farin cikin suka rabu, kowa ya tafi ya kwanta cikin farin ciki da walwala a fuskarsa da zuciyarsa. Alheri gadon bacci. Jamila Abdullahi Rijiyar Lemo, muna godiya da wannan ɗan labari mai ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Masu sauraro, Gimbiya Ɗawisun ku ce. To, masu sauraronmu, kun dai ga yadda abota take da amini na ƙwarai tsakanin Umar da Sadiq. Allah ya haɗa kansu. Umar janyo hankalin Sadiq ga hanya madaidaiciya ta inda za su gudu tare su tsira tare. Wannan aboki shine aboki na gaskiya, wanda ba wanda zai hankaɗa shi zuwa halaka ba, sai wanda i jawo shi zuwa tafarki madaidaici. To Allah ka haɗa mu da mutanen arziki da abokan arziki da mutanen da za mu zauna da su bisa amana da gaskiya. Sai mun haɗu da ku a wani labarin. Na gode da goyon baya da kuke bani na wannan takaitattun labarin. Yi shiru Maryam baba ɗauki hali halin madalla. Bin Allah mataki na rabo, Allah kai kake ba da rabo. Allah samu dace da rabo, rabo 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 mara zambo ba fa rabo rabon wahala. Yi shiru Maryam baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam baba ɗauki hali